Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Yakin Iran, Amurka da Isra'ila, wanda a yanzu ya canza sabon salo, kamar yadda musayar wuta ta ɓarke a satin nan da ya gabata tsakanin ƙasar Iran da Amurka, wanda a yanzu kuma Mujtaba Khamenei ya ci alwashin cewa za su ɗauki fansar jinin mahaifinsa da wato Amurka da Isra'ila suka kashe. Haka zalika a yanzu ƙasar Amurka na neman tilastawa Iran wato ta yi alkawarin daina kai hari a mashigar Hormuz. Masu saurare ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da su, kamar yadda abubuwa ke wakana cikin rahotannin labaran da muke kawo muku a koda yaushe kan abubuwan da ke faruwa a gabas ta tsakiya. Ƙasar Amurka a yanzu tana neman tilastawa ƙasar Iran ne daina kai hari a mashigar Hormuz. Amurka ta buƙaci Iran ta fito fili ta bayyana wa duniya cewa ta buɗe mashigar Hormuz kuma ta yi alkawarin daina kai hari kan jirage da ke wucewa ta mashigar Hormuz. Daga cikin sharɗan tattaunawar Oman, kafafen yada labarai a Amurka sun rawaito wani na cewa a asirce Tehran ta riga ta shaidawa masu baiwa shugaba Trump shawara cewa harbin da aka yi wa wato jiragen ruwa a mashigar ta Hormuz sun faru ne bisa kuskure, duk da cewa a baya sun ɗora alhakin harin ga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Trump dukkan ɓangarorin sun amince su ci gaba da tattaunawa duk da musayar wuta da suka yi a makonni a kan wato mashigar Hormuz. Wani abu da fadar White House ke yi wa wato kallon saɓanin yarjejeniya na tsagaita wuta. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsa ta mutunta yarjejeniyar, kuma a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X ya zargi Amurka da karya yarjejeniyar. A watan Yuni, Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta, inda a ciki aka amince cewa Iran za ta buɗe mashigar Hormuz. Wani babban jami'in gwamnati na Trump ya shaida wa kafar CBS ta Amurka cewa Tehran ta ce wasu ɓata gari ne ke neman kawo cikas ga tattaunawar da ke gudana ta hanyar kai hari kan jiragen dakon mai da ke wucewa ta mashigar Hormuz. Ya ce, su da kansu Iraniyawa sun dawo kan teburin tattaunawa, wato suna masu amsa cewa sun yi kuskure a koma tattaunawa, a yanda dai kamar yadda wasu rahotanni suke bayyana. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar Amurka J.D. Vance da sakataren harkokin wajen Iran Marco Rubio da sirikin shugaba Trump Jared Kushner da kuma wakilinsa a gabas ta tsakiya Steve Witkoff za su jagoranci ganawar. Shi ma Abbas Araghchi zai halarci zaman. Kafafen yada labaran Amurka da dama sun ce a yayin wani taron manema labarai a ranar Juma'an nan da ta gabata, jami'in gwamnatin Amurka ya ce sun aike wa shugabannin Iran saƙo ta hannun wato masu shiga tsakani, suna neman wato Tehran ta fitar da sanarwa kowa ya gani cewa ta buɗe mashigar Hormuz kuma wato ta daina kaiwa jirage hari, ko dai su fitar da sanarwa ko kuma tattaunawar ta tashi babu biyan bukata. Fadar White House tana kuma neman Iran ta fito fili ta amsa cewa ta wato tafka kuskure a hararen da ta kaiwa jiragen ruwa. A halin da ake ciki dai, wata tawaga daga ƙasar wato Qatar ta shiga wato zuwa Iran a ranar Juma'a domin tattaunawa yadda za a kwantar da fargabar da ake ciki da kuma sauƙaƙe hanyar wucewa ta mashigar Hormuz. Shugaba Trump ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Truth Social a ranar Juma'a nan da ta gabata, ya ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta buƙaci mu ci gaba da tattaunawa. Mun amince da hakan, amma Amurka ta shaida musu cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta ƙare. A ranar Asabar da safe, Trump ya yi martani ga rahotannin da ke cewa Iran na shirin kashe shi. Ya wallafa a Truth Social cewa rundunar sojin Amurka za ta tarwatsa duk wani wato yanki na Iran idan har ƙasar ta kashe shi. A makon nan jaridar Wall Street Journal da sauran kafafen yada labaran Amurka sun bayar da rahoton cewa Isra'ila ta aike wa Washington bayanan sirri da ke cewa Iran ta tsara yadda za ta kashe shugaba Trump. An kuma rika yin kiran wato a kashe shugaba Trump a wajen jana'izar Ayatollah Ali Khamenei, wanda komai ya bayyana a bidiyo an gani. Khamenei, wanda aka yi jana'izar shi a makon nan,
ya rasu ne a sakamakon harin da Amurka da Isra'ila suka kai Tehran a ranar 28 ga watan Fabrairu, ranar farko ta yakin. A ranar Asabar, jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ya fitar da wani saƙo yana cewa dole a ɗauki ramuwa kan kisan mahaifinsa. Daga cikin yarjejeniyar zaman lafiyan, Iran da Oman za su tattauna da kuma tsara yadda gwamnati a Tehran da kuma kamfanonin jiragen ruwa za su amince da tsarin wucewa ta mashigar Hormuz. A lokacin yakin, Iran ta gwada ƙarfin iko da take da shi a kan mashigar Hormuz, ta kuma kafa wata runduna ta sintiri wadda ta ce za ta sanya ido kan ayyuka da ke gudana a mashigar Hormuz. Kamfanin dillancin labaran Fars na Iran ya rawaito cewa a ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar da za a ƙulla, mashigar Hormuz za ta zamo a ƙarƙashin iko na Iran da Oman, kuma za a sanya haraji ga jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigar. A yanzu dai wannan za a iya cewa a jira a gami za ta kasance wannan tattaunawa, wadda za a sa rai kamar za ta iya kasancewa ta ƙarshe idan abin ya samu tattaunawa ta sami yadda ake so. Idan kuma abin bai samu tattaunawa ba ta sami yadda ake so ba, to fa wani al'amarin za a kuma shiga. Domin kamar yadda muka sani, yunkuri da buri na ƙasar Amurka a cikin tattaunawa wannan ita da Isra'ila shine su dakatar da duk wani yunkuri na ƙasar Iran na mallakar makamin nukiliya. So suke har abada Iran kar ta mallaki makamin nukiliya. A yayin da ake kallon Iran fa ba lallai ta amince da wannan al'amari ba, wanda ganin Iran idan ta fasa mallakar makamin nukiliya tamkar ta yi wa kanta wani babban gibi ne na raini da za ta ƙara jawo kanta, kuma har abada ƙasar Amurka da Isra'ila ba za su daina yunkurin ganin bayanta ba idan har ba ta mallaki makamin nukiliya ba, wanda masana da dama ma suna ganin cewa ko da Iran tana so ta ci gaba da aikinta ne ba tare da tsaiko ba, za ta iya bayyanawa cewa ta karɓi wannan lamari, amma fa ba za ta miƙa sinadaran uranium ɗinta ba. To daga nan Iran za ta ci gaba da shirinta ta yi ta aiwatar da abin da take so ta aiwatar, ƙarshe sai dai a ji cewa Iran ta bayyana ta mallaki makamin nukiliya, kuma wannan lokaci babu yanda duniya za ta yi da ita, bayan da Amerika za ta yi, bayan da Isra'ila za ta yi. Wasu na hasashen Iran za ta iya yin haka, za kuma ta iya a cikin tattaunawa ta ce ba za ta daina shirinta na makamin nukiliya ba. Kuma al'ummomin duniya na ta yin addu'o'i zuwa ga ƙasar Iran domin tabbatuwar nasararsu cikin wannan al'amari, domin kamar yadda muka sani wannan ƙasa ta Amurka da Isra'ila suna yaƙar musulunci ne, ba wai suna yaƙar Iran don mazauninta na Shi'a ba, a'a suna yaƙar musulunci ne a wajensu. Don haka musulmi ya kamata yi wa Iran addu'a domin tabbatuwar nasararta. To masu saurari, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotannin labarai akan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun rahotannin labaranmu a koda yaushe. Mun gode.